Wannan wani yaro ne tsabar iya bal ɗinsa sai aka rubuta sunansa a faɗin duniya gaba ɗaya. Tsabar iya bal ɗinsa idan ya buga abu fa to a take sai wannan abin ya samu. Haka ya buga bal fa a take wannan bal ɗin ta haddasa gobara a garin nan. Haka ya sa aka kore shi gaba ɗaya daga garin nan ya fito ya gudu. Aka ɗauke shi a mota aka bar shi da shi garin nan. Bayan ya zo wani gari ya fito kawai ƴan ƙwallo suna cikin yin bal ɗinsu ta fashe. Mutumin ne ya zo yake roƙonsa don Allah ya taimaka mai da bal ɗin nan. Kawai ya ɗauke shi ya ce to ya zo ya buga musu bal ɗin mana. Kawai aka ɗauke shi ga yaron nan aka bashi riga ya sa. Kawai yana shigowa yaron nan ba ya fara basu mamaki ba yana yin abin al'ajabi. Kawai yaron nan ya fara yanka yankin wannan bal ɗin ya ci wannan bal ɗin. A take ƴan garin nan suka yi mamaki sosai suka dinga murna aka ɗaga yaron nan ana yin murna sosai. Ai kuwa yaron nan ya zo aka dinga bashi abinci yana ci ya zo bakin ruwa dai yana ɗaɗɗana wannan bal ɗin. Haka aka zo sama domin a ga bal ɗin duniya gaba ɗaya ta wannan garin. Haka aka zo ana buga wannan bal ɗin fa a take wannan yaro fa ya ji yana so wannan bal ɗin. Kawai ana bugo wannan bal ɗin ta sama yaron nan yana tsalle ya duro ƙasa ya ɗau wannan bal ɗin ya fara ba mutanen wajen nan mamaki. Ai kuwa yaron nan ya fara jagalin da bal ɗin nan yana jagalin sosai. Haka wayannan mutane suka ɗau wannan yaron domin su bashi training. Ai kuwa yaron nan suka ga alamun gaba ɗaya su fa ya fi su ma training ɗin gaba ɗaya suka ɗau wannan yaron fa suka bashi takalmin bal. Bayan sun bashi takalmin bal fa suka ce ka ci gaba da ƙoƙari haka ake so. Yaron nan ya zo ya sa riga a take wannan yaron ya ci gaba da ba wa ƴan bal ɗin nan mamaki yana sa su a ruwa. Haka ya dinga cin wannan bal ɗin kamar an zuba ruwa. Haka wannan yaro ya dinga cin wannan bal. Haka wannan yaron ya dinga cin wannan bal ɗin kamar aljani yana cinta. Kowa na garin nan yana murna domin an sami yaro ɗan ƙwallo mai